Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, in Allah da ana kawo muku bidiyo ne akan wannan coins na Fi Network. Wanda insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu shiga zan muku bayani akan Fi Network marketplace din su don akwai abubuwa masu matuƙar amfani wanda ya kamata kowa da kowa ya sani. Wanda gaskiya ya tabbatar kuma kowa da kowa zai ji daɗi akan wannan coins na Fi Network. Wanda wannan coins ne wanda a koda yaushe ina ƙara ba mai yan shawara idan dai ka san baka fara mining na wannan coins na Fi Network ba, so gaskiya ya kamata ka hanzarta don gaskiya yanzu kana lokaci wanda wannan coins na Fi Network coins ne wanda gaskiya zai ba mutane kuɗi sosai. Duk wani wanda ya samu ya mining wannan coins ya tara shi, so gaskiya coins ne wanda zai ba mutane kuɗi. Don gaskiya da muke cikin yanzu gaskiya an kusa a launching wannan coins din. Sannan kuma idan kana mining wannan coins na Fi Network, so gaskiya ya kamata ka je ka verify na phone number, sannan kuma ka je ka verify na Facebook. Don gaskiya idan baka je ka verify na phone number da Facebook ba, so gaskiya ko da ce an ba mutane dama kowa da kowa ya cire coins din shi na Fi Network, so gaskiya idan ka san baka verify ba gaskiya kai ba za ka iya cire ba. Wanda idan dai mutane idan dai ka san baka samu kai ba kuma baka san hanyar da zaka bi ka je kai ba, ya gaskiya hanya mai sauki ce, shi sama ban samu na muku bidiyo ba. Idan dai kai ka san baka iya ba, zaka iya mun comment a ƙasan wannan bidiyon. Insha Allah na ga mutane da wanda ba su yi samu na muku bidiyo, zan nuna wa kowa da kowa yadda zai verify phone number shi da kuma Facebook. Insha Allah duka zan nuna muku. Sannan kuma idan ka duba ƙasan wannan bidiyon zaka samu link na wani bidiyo wanda bidiyon in Allah da idan dai baka taɓa buɗe wannan Fi Network din ba, a bidiyon zai gabaki ɗaya bidiyon zai guide ɗinka ne yanda kai ma ka buɗe wannan Fi Network din kuma kai ma ka fara mining. Sannan zaka samu link na wannan Fi Network duka komai da komai akan wannan Fi Network din insha Allah zaka same shi a ƙasan wannan bidiyon description. So ka manta ka danna mun alamar like a wannan bidiyon. Kamar da kuke daga nan don ka duba yanzu gashi za ku ga na riga na shigo zuwa cikin browser na. So kai ma bayan ka tabbatar ka je ka shiga zuwa cikin browser ka tsawai ka zaka je ka search Fi Network, Fi Network market. Gashi na riga na search Fi Network market sai in danna enter. So bayan na clicking enter, gashi ya riga ya buɗe min da kanan ya ce finetworkmarket.com sai in danna kan wajen. So gashi bayan na danna gashi ya riga ya buɗe min. Dan muka duba da kansa muka ce mana free shipping for all orders. Nan waje ne wanda zamu dinga shipping kaya kyauta. Sorry, zamu dinga shipping babu wani free haka, free ne haka. Babu dan fee haka da sauransu, kuɗin da ake biya zaka yi shipping kaya kalan AliExpress ko Jumia haka da sauransu. So nan free shipping ne haka dinga yi. Sai muka duba da kanan gashi ya bamu logo ya nuna mana Fi Network Markets. Wannan shine Fi Network Markets. Idan muka duba ga inda mutum zai zo zai yi login ko kuma ka je ka register a nan wurin. Idan muka duba da kanan ƙasa za ku ga akwai category kala-kala, akwai different category na kaya, riguna ne, huluna ne, turare ne, kowane kaya kake nema nan idan dai ka shigo zaka samu. So amma idan muka duba da ƙasa wurin price din za ku ga ba ana samun naira mani kuma ba ana samun dala mani. So ana samun pricing wannan coins ne na Fi Network. Da farashin wannan coins na Fi Network da shi ne mu dinga siyan wannan kayan. Zan iya ce ku da wannan coins na Fi da shi ne mutane su dinga siyayya a nan wurin. Idan muka duba akwai category kala-kala na kaya. Gashi na maka wanda yake ni gashi nan Fi about Fi markets. So wannan dan bayani akan about idan ka shiga duka za ka karanta a nan wajen. Sorry, nan dan bayani haka. Idan muka duba da kanan sama muka da kanan wajen shop din nan za ku ga akwai category kala-kala na kaya kala-kala. Gasu nan za ka gan su, wannan su ne kaya kala-kala da kai ma duka idan ka shiga duka za ka gani. Wannan waje ne wanda in Allah ya yarda za mu fara amfani da wannan coins na Fi Network domin mu dinga zuwa muna sayayya. Shi yasa akwai da shi muke ba mutane shawara idan dai ka san baka fara mining wannan coins na Fi Network ba, so gaskiya ya kamata ka hanzarta ka je ka fara. Idan kuma ka fara baka shiga kullun kana yin claiming, so gaskiya ya kamata kullun ka dinga shiga. Idan by 24 hours, so ya kamata ka dinga shiga kana yin claiming wannan coins ne. Domin shigan da kake a kullun shi zai baka dama kai ma ka samu ka tara wannan coins na Fi da yawa. Wanda a lokacin Allah da lokacin za a ba mu kowa da kowa zai withdraw na shi. Idan ka ga dama ka je ka sai kaya da shi, idan ka dama ka bar coins ɗin ka holding, ko kuma idan ka ga dama ma ka je ka siyar karɓe kuɗin ka. So wannan dai sai abin da ga dama na coins ɗin ka ne da dama cryptocurrency ne, kuma crypto ne wanda aka yi shi ta bangaren mining. Kowa da kowa zai je ya same shi ne kyauta ba tare da ka siya ba, kamar da yanda wanda suka sayan Bitcoin a lokacin da aka yi Bitcoin wanda suka same shi a kyauta. So shi wannan coins na Fi Network a yanzu mu muna dama za mu iya samun wannan coins a kyauta. Sai idan maka je ka samu boss gaskiya yana tabbatar ba gaskiya dole za ka yi regret akan rashin zuwa ka je kai mining wannan coins na Fi. Wannan coins na Fi coins ne wanda zai ba mutane kuɗi. Coins ne wanda zai ba mutane kuɗi. Idan ka duba gani ba wani abu bane mai wuya. Akwai a cikin wayarka ne zaka je ka shiga, zaka je ka download wannan application na Fi Network. Bayan ka je ka download zaka zo ka create account. Bayan ka create account duk bayan 24 hours ne kawai zaka dinga shiga kana claiming wannan coins na Fi Network. Kana claiming za ka coins din kai na karuwa a koda yaushe. Idan ma ka samu referral wanda suke ta kasan ka, za ga mining ɗinka da kake na yin gudu sosai, za ka coins ɗinka na Fi Network na karuwa. Wannan coins ne wanda in Allah ya an kusa a launch wannan coins kuma zuwa lokacin za a launch wannan coins ne wanda insha Allah muke tunanin gaskiya za a launch shi da kuɗi mai daraja, wanda in Allah da ba ma tunanin duk guda ɗaya zai kasa da dala 100. Duk guda ɗaya na wannan coins na Fi Network
ba ma tunanin gaskiya zai kasa dala 100 wanda zuwa lokacin za a yi launching wannan coins din kenan, wanda in Allah ya zuwa nan lokacin kowa da kowa zai samu kuɗi. Yanda a ce mu ja mu lissafa mu sa ko da ce a dala 100 ne mutum ya yi mining wannan coins din guda 1000, za ku ga idan muka je muka lissafa za ku gaskiya akwai kuɗi masu yawa. Don gaskiya ba ƙananan kuɗi bane a ce wannan coins din na fai guda 1000 ne ma kai mining din shi, wanda ke ni yanzu gashi nan bara mu lissafa. Idan muka lissafa a ce ma ya fito akan dala 100 kuma dala 50 ne, to ma bara mu lissafa ma akan dala 100 a ci duk guda ɗaya ma ya fito akan dala 100, wanda kuma ka sani idan ya fito fa wannan dala 100 da muke tunani ba wai fa zai tsaya mana aka, zai ci gaba tashi ne, domin daga lokacin ne ma coins ku da kanku ma za ku kalan tashi zai dinga yi. Dama a wannan lokacin duk wani wanda ya samu ya kuri holding wannan token din, so gaskiya shine mutum zai samu kuɗi sosai domin wannan coins sai kamar yadda kuka ga Bitcoin ya 2009, so gaskiya wannan ina tabbatar maka in Allah da shi ma haka zai, domin akwai manyan shirye-shirye da ake mai wanda in Allah da aka yi mamakin price din da za ga wannan coins na fine to wannan coins wanda zai ba mutane kuɗi sosai kuma wannan coins zai ba mutane kuɗi kuma za ku ce na ga ku da Allah. Idan muka duba daga nan yanzu ka shai nawa ne dala 100, dala 100 tana kimanin wannan 49 ne ba, so gashi nan bara mu lissafa 49. So idan muka rubuta sai mu sa times 1000, gashi nan times 1000. Idan ka duba a ce kai mining wannan coins na fine top iya guda 1000 fa kenan, kana da kimanin kuɗin da ya kai kimanin miliyan 49 kake shi. Na san mutane dama wasu za su ta mamaki musamman ma sababbi akan wannan harkar ta crypto. Na san gaskiya da wani wanda daman ba saba wani akan wannan harkar ta crypto, ko da nawa aka ce baka an samu akan coins, so gaskiya na san mutum ba zai mamaki ba, sai dai dama idan kai sabo ne akan crypto, so gaskiya na tabbatar gaskiya dole za ka yi mamaki, za ka ce za ka samu kalan wayannan kuɗin a kyauta. So ka sani a crypto ana samun wannan kuɗin, da ba dan ma gaskiya yanda kasuwar crypto ta ɓace ba dan ce muku a da ana samun airdrop na crypto da yawa, ana samun su kyauta. Ko Binance lokacin da suka bude Binance a lokacin an ba mutane coins na Binance da yawa, wanda wasu sun samu sun rike nasu, wasu kuma sun manta code din wallet din su da komai mutane dama suka sun yi asara. So a cryptocurrency su fa coins ne suka baka, dama kuma shi crypto dama demand and supply ne, za ku ga yana tashi ne, mutane yawan saye shi da ake a kasuwa da yawan trading din shi shine yake sa coins suke tashi. So kai coins din fa aka baka ba wai kuɗi aka ce ya dauka baka ba, so amma shi ma coins din shi ma kawai zamu kira shi a matsayin kuɗi ne. So zaran ya tashi dan gada ma zaka iya zuwa ka sai da coins ɗinka, wannan abu ne mai sauki. Na san duk wanda gaskiya yake sabo ne a harkar crypto idan ya ga kalan wa'annan kuɗin gaskiya san mutum ne ta mamaki, mutum zai ce ƙarya ne haka dai sauransu, ko sai ko ma farga ko sani dole mutane dole su ga haka. So amma gaskiya idan ya mutum ba sabo mani ya san a cryptocurrency ya san ana samun kalan wa'annan kuɗin. So wannan coins na fai abu ne mai sauki, zaka dinga zuwa kana mining wannan coins din, ko zaka je kai downloading application na fai kamar yadda kuke ni a cikin wayarka ne. Idan muka duba daga nan a cikin wayarka ne aka je kai mining, idan ka duba wannan shine fai zaka je kai mining duk bayan 24 hours zaka dinga zuwa kana dana nan wajen kana claiming coins ɗinka, kana claiming coins ɗin ga coins ɗinka nan da kadan sama kana samu kana tara coins ɗinka. Demo ka tara coins ɗinka da yawa lokacin za a ce an yi launching wannan coins ɗin, so zaka yi mamaki wanda zaka samu idan ma zaka sira a wannan lokacin, wanda kuma wannan launching din nan kusa ne in Allah da muke sa rai za a launching wannan coins din. Kai ko da ce bai kai dala 100 ba in Allah zai fito a kuɗin da kowa ya samu kuɗi, domin idan ba ku manta wannan coins na fai gaskiya an yi kwana biyu ana mining wannan coins din, an dade ana mai shirye-shirye, wanda Allah da muke cikin yanzu gaskiya da mutane wanda suka kimanin mutane wajen miliyan 10 da wani abu ma wanda suke mining wannan coins din. Mutane ne da yawa wanda suna amfani da wayansu suna mining, wasu ma za ka gansa wanda wayoyi da yawa ko suka tara domin su ma samu tabbatar sun tara wannan file din da yawa. Kai ma idan kana da waya ɗaya ko biyu za ka iya zuwa ka create account na file guda biyu. So an zaka bu ƙarshen wannan bidiyon, kar ka manta ka danna mun alamar like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.